bai saba ba, kokkaji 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 bai saba ba. Na gaji yanzu nake kuma yanzu a radon rabu nake dan duka jidin da yayi sake ni hau bisa kai ne ya halake zan sa baki na dake in sa halshe kuma in sheke kai tawa daban da tasu take in baka sanni ba doso nake rabu da kanta tsoron mu take kai zankon aiki ban gaji ba kokkaji bai saba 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 ba karo tsaya ka lissafa ka tsara kalamai zafafa kowa ya ji su da zafifa aikin kwakwalwa ta lissafa ita kuma shin nika surfa ba yau ba muke mun tsufa dare aiki kwana aiki muke yi ba gajiya kokkaji bai saba ba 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 kokkaji bai saba ba. Ake ciki ne dan doso ka bar kiɗa na taya ko ka gashi ne ban gaji ba kai ban gaji ba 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 kai kokkaji bai saba ba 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 kokkaji bai saba ba. Mini sauti kada ka tsaya ni na faɗa maka bani gajiya Allah ya ban rai da lafiya sannan ya ban tsabar kafiya ko ya dole ya iya ko kuma soya nake ta godiya ban kuri kuma bani fariya Allah ban kuɗi malaliya dai in samu ya auri gimbiya ni ma in huta da gajiya kokkaji bai saba ba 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 kokkaji bai saba ba. Godiya nake mai kwamsa.